cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Yau ne ranar cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Yau ne ranar cashewa biki shagali murnar aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Bari na sanyo Allah mamallaki kai ne kai mun baiwa sanan ka karan ilhama a koda yaushe kar in yi gazawa. Allah ka kare ni da sharrin makiya ya zamto ne musurata aure na sanna yau an daura maza da mata na yin murna. Yau ne ranar cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Salati karawa al-Mustapha abanna na batula sa alihi ka sa sahabbansa a rayuwa san ba su da illa. Allah ka sa ango amarya ga sunan suna yin takun girma. Yau ne ranar cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Zo dan murna ango amarya ku yo taku ɗaiɗai fagen rawa ɗan zamani dole ne a yau ne taku ɗaiɗai maza da mata yara da manya murna muke yi shagalin aure. Baban amarya na gaishe kamalan ne maka ban girma. Yau ne ranar cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Amarya kun tuta a yau kuke yin takun faɗi. Kun tuna aure bauta ne a yau nake so zan yi kashe di. Zaman amana sai kun jure a rayuwa bai san mai kunci. Wajen ibada sai ku yi koyi da sayyada Fatima mai girma. Yau ne ranar cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Taro yayi taro rana ta aure kowa na murna maza da mata yara da manya murna suke yi da bikin girma da yin amarya har da na an wurin su kowa yayyo shidima hawan garana mai albarka farin ciki yau dole mu nuna. Yau ne ranar cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Anan nake so zan huta maza da mata sai ku yi mun uzuri kaiwa ta waka rabbi ya bani a rayuwa bana alfari ango amarya sai ku yi haƙuri zaman amana sai ku yi katari in kun tuna aure bauta ne zaman amana ku yi da juna. Yau ne ranar cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Mustapha ya zama ango na Ummi soyayya. Yau ne ranar cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Yau ne ranar cashewa maza da mata shagalin aure. Mustapha ya zama angon Ummi yau muke murnar aure. Yau ne ranar cashewa biki shagali murnar aure.